wankin hula ba zan yadda ya kai ni da ba. Duk abin da nake yi a tsare nake yin sa. Ni sai nake ganin uwa ta yi sakaki da yawa, ya kamata a ce tuntuni, ya kamata a ce an riga an yi abin da za a yi a wuce gudu. Ai alasa ina gaya ma, ai ba wani sakaki da nake, saboda ina gaya ma duk abin da nake a tsare nake yin sa. Kai in gaya ma hatta duk wani access na tafa ina hannuna. Kaga takardun filaye, takardun gidaje, takardun gonakinta, kai komai da komai dai ba, takardun suna gurina. Yanzu kuma komai ya kusa ƙarewa, na kusa shafa komai, saboda yanzu abin da nake gama duk kusan kadarorin nan na siyar da su, kudin na tura su Dubai, saboda ina gamawa da na ba takardata ni ma Dubai zan je. Ina nan da wani katon gida na siya, can zan kuma an zama na. Amma gaskiya ka yi tsiya kai, wannan irin abun nan haka. To ai na gama ba wasa Kai to ni ma fa ya kamata a ci ne fa gaskiya a san da ni ba. ai kar ka samu damuwa, ina sanar da kai sai mun haɗu tukunna. Ta shi kenan Salisu, tun da ka matsa zan yi tunani a kai, amma da gaskiya kake gani na idan na fito a cikin fim ɗin zan yi kyau kuwa. Kyau kuma wani iri kike nema Raliya? Tun a haka kama kina da kanki, bare kuma a ci an ɗora miki kyamara. Ki fa babbar yarinya ce a harkar nan. Wallahi tafiyar nan za ta yi kyau da ki. Wallahi Raliya ba fasa kai bane. Wallahi gaskiya nake gaya miki. Dole fim ɗin mu zai haskaka, zai ɗaukaka. Kasa da fara jin wani daɗi wallahi, ga na fito a jaruma. Shi kenan yanzu abin da za a gaban kwana biyu, idan na yi tunani sai in kira ka sai in faɗa. To ba damuwa, na gode. Shi kenan sai mun yi waya. Na gode. Allah ya mun baka da suwa. Na gajiya. Tashi Ta lafiya gida? Alhamdulillah. Masha Allah. Wato fa na ga alert ba. To masha Allah. Ai dama 20. To ai gani kai ma ka ɗan yi wasu uzurrukan ko ba haka ba? Sosai wallahi. Inda ni yanzu shirye-shirye na sun yi nisa. Gaskiya ne. Yawwa shi ne ya ce to kai ma ga wannan kai ma ka ɗan yi wasu uzurrukan. Gaskiya ne to Allah ya To shi kenan to Allah ya sa. Nagode su. Nagode. Allah ya sa da gaji. Nagode. Ina magana ka tsaya mana. Magana fa nake yi. Hajiya. A'a, To ya ake ci? mun yi magana da kai za a kawo kayan abinci ba a kawo ba. Hajiya, Sannan kuma na gaya maka bikin nan fa yanzu ya zama saura fa jibi fa. Kuma kuɗin nan ba a kawo mun ba. Hajiya bara in je wallahi in na fita uzurruka ne suke min yawa. Gaskiya ne na kasa ganewa wallahi. Hajiya ba ki gane ba. Ayyukan da nake tsayawa yanzu nake yi bai zama lalle ki fahimta ba. Da a ce za ki gani da idan ki ne za ki fahimta. Hajiya tun da nace za a kawo mana. To ni ka baki ɗaya na kasa ganewa fa. Yanzu sai abin ya zo kuma lokaci ya ƙure min yaya zan yi ke. Ba zai ƙure ba insha Allah in an jima za a to miki da su. Kin ga shi kenan sai an jima Hajiya. Hello? Wannan wani irin abu ne. Kusan yau kwana uku kenan mun yi magana a biya gagara kuma gida babu abinci ne gaskiya wallahi wannan tsarin ma ba zai taɓa yi ba ba da Allah. Yaya biya canza. Alhaji na dawo. To ka zo? Na dawo. Aran kalli ake ciki. Ai an riga an gama komai Alhaji. To ya kuɗi da shi. Wancan gidan mun je mun gama ya sa miliyan 50. Miliyan 50. Miliyan 50. Kawai an sallama mara kawai. Sannan mun zo da shi na nuna masa nan ma. Eh, Da na nuna masa ya shiga koyar da koyar ya gani ya saya miliyan 25. miliyan 25. Miliyan 25. Gaba ɗaya nawa kenan. Gaba ɗaya miliyan 75. To da Allah ka turo min ta akawun na ka je gurin sa ka ce ka bai akawun na ya turo min. Saboda yanzu babban matsala ce na rasa da zan da ita. Yanzu Hajiya ce wai wai kuɗi take so. Ya ce da kuɗi ta yanzu. Wai kuɗi take so har miliyan 5. Miliyan 5 ne ya ce da miliyan 5 ita yanzu. Wani za ta yi wani biki menene ita ce mai Allah kai sauri ba. Kai sauri yanzu da ka je a turo su. Yawwa kai kuma saboda yanzu passport wannan ina wannan kawai An gama visa? Visa ta an gama visa kawai kuce Ni kuma ka so na kafin ta bayan haɗu ya kake min irin wannan da ya kama ka je kawai to shikenan. yawwa da Allah ya sauri a turo su in ya so in an jima mu haɗu da kai yawwa To shikenan. ita Zan ba bashi account din zai kuma sannan da aka ji ba wai sai wannan ba ni ma dai kawai tattare ba za ta san lokacin da zan gudu ba sai dai kawai ta ga an shigo an ce ta yi kafin gida yawwa lala kai nake zama yawwa lala ya sauri to shikenan. yawwa shikenan sai na ji ka ba To shikenan. yawwa za mu tsaya a cikin da kuɗi sun zo fara yin sauyin wannan har zuwa kuɗin sun kai miliyan
ni ma ɗan tattara ina in ta wasu in ci unguwa na tafi kawai ne ta gaba na tafi. Aure.